a wannan kan insha Allah gashi zamu ba jama'a su jaraba domin fita daga cikin damuwa, domin uzurori ya yawaita cewa mutane suna roƙon wasu haƙoƙinsu a hannun wasu mutane an ki a basu haƙoƙi kila na kuɗi an ki a biya, ko kuma wani da suke ganin ya cancanta ya taimake su a rayuwa Allah ma ya ɗora masa taimakawan, irin su ati zal qurba haqqahu, dan uwa ne mazumunci ga tarin dukiya amma kuma ya ƙi taimaki dan uwansa, suna ganin suna buƙatan addan da za su yi Allah subhanahu wataala ya bashi ikon sauke wannan haƙƙin. Ko kuma dai wasu buƙatu na kujera na gwamnati ko wani abu da irin wannan wanda duka suna tsayawa, to shine zamu faɗa muku abin da in Allah ya yarda idan aka yi za a iya samun mafita a kai. Auzubillahi samil alim minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah. Duba dai da har wa yau halula da ake ciki, dama su kan asrar akan abin da ya shafi fatahi na jalabi ko abin da ya shafi dafa'i ko abin da ya shafi duk wani abu da aka sani, abubuwa ne waɗanda la tu'addu wa la tusa, ba su da adadi ba su da iyaka, kuma duka duk wanda aka ɗauka akai za a samu nasara a cikin gwargwadon wato yanda Allah ke duban bawa da idan rahma, domin shi Allah subhanahu wataala yana da hanyoyin ansa addu'o'insa masu yawa, ba lallai ne sai abin da ka roƙa ya baka ba, amma kal'ada dai kan shi wannan sirri da zan faɗa yana cikin asrar ɗin da abin da ka roƙi Allah subhanahu wataala da shi shine abin da Allah subhanahu wataala yake maka. Akthar, mafi yawa, galiban shine abin da yake faruwa, amma Allah kuma yana iya canzawa, yamhullahu ma yasha wa yathabbitu inda ummul kitab. Shi dai wato mafi karfin imanin mumini matukar Allah yake roƙa da sunayen Allah da kusancin Allah, to ya sani cewa ga lada ne ga la'ada, kuma ya sani cewa in har Allah bai ansa wannan abun ta inda ya gani ba, to ya ansa masa kuma ta inda bai gani ba. Wannan shi ne imanin dukkanin musulmi. Amma wannan kan insha Allah gashi zamu ba jama'a su jaraba domin fita daga cikin damuwa, domin uzurori ya yawaita cewa mutane suna roƙon wasu haƙoƙinsu a hannun wasu mutane an ki a basu haƙoƙi kila na kuɗi an ki a biya, ko kuma wani da suke ganin ya cancanta ya taimake su a rayuwa Allah ma ya ɗora masa taimakawan, irin su ati zal qurba haqqahu, dan uwa ne mazumunci ga tarin dukiya amma kuma ya ƙi ya taimaki dan uwansa, suna ganin suna buƙatan addan da za su yi Allah subhanahu wataala ya bashi ikon sauke wannan haƙƙin. Ko kuma dai wasu buƙatu na kujera na gwamnati ko wani abu da irin wannan wanda duka suna tsayawa, to shine zamu faɗa muku abin da in Allah ya yarda idan aka yi za a iya samun mafita a kai. Akwai wani sirri ana ce masa ummi Musa, sirrin yana tafiya da dashlamu ne. Idan mutum yana so ya samu wani adadi na wani kuɗi ko kuma ya samu wani abu a hannun wani mutum, to ga riyadan da zai yi na kwana 9 don biyan kowace kalan bukata, ba sai iya bukata guda ɗaya ba, kowace bukata ana iya saka ta a cikin wannan sirrin da zan faɗa. Mutum zai samu takaddan kuɗi sabo, sai ka rubuta wannan hatimin, akwai hatimi da zan ɗaga zan nuna shi. Za ka rubuta hatimin ta fuskan kuɗin, ta gaba da ta bayansa duka za ka rubuta hatimin kafa ɗaya. Sannan za ka sanya bukatanka a hatimin farko, ko da kuɗi ne kake so da adadin kuɗin da kake so, za ka sa adadin mablak, adadin kuɗin da kake bukata ka samu, ko adadin abin da kake so a baka, ko adadin abin da kake so ka karba, ko wata bukata da kake so a yi maka za ka rubuta ta tsarin yadda kake so a yi maka, ka sa bukatan a cikin tsakiya, sai ka yi amfani da wato ijaz wajen yin larabcinka wajen faɗan bukatanka, ka takaita sosan gaske. Idan mutum ya yi wannan, ya fitar da hatimin gaba da baya, to zai sa shi a ƙasan daddumansa ne da zai yi wuridin a kai. Sai dai kal'ada za a yi nafila raka biyu, to mutum ya sa a inda ba zai taka ba, ko ya ɗora hannu ko ya ɗora goshi a kai, saboda tsarki, sai sa inda ya san haka ba zai faru ba. Mutum zai fara bayan ya yi raka'a biyu, sai ya zauna, sai ya fatiha kafa ɗaya, sai istighfari kafa 100, sai salatul fatihi kafa 100, sai ya yaɗa shilamu shahashamu 3817. Sannan mutum sai karanta waɗannan sunayen, ya amrushin, ya hairushin, ya kanda rushin, ko ya karanta shi da raf'a, ya amrushi, ya hairushi, ya kanda rushu, zai karanta kafa 1000. Duk da na sau da wasu sunaye ne waɗanda ba su da ilimi a kai, za su taso su tawushi suna cikin jiko, ana kiran sunan aljanu, ana roƙonsu, ko ana wani abu. So da yawa muna da jahilci sosan gaske, abubuwan da ba mu san su ba muna da'awan sani a kansu,
kuma Allah subhanahu wataala ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. duk abin da baka da ilimi akai lalle kada ka bibiyi wannan abin, shine wala takfu din daga kafa ya kafu. to idan ka bi abin da baka da ilimi jahilcin ka zai bayyana kuru-kuru, shi yasa Allah ya ce kar ka bi. da haka sunan amrushu da hairushu da kandarush waɗannan sunaye ne na Allah subhanahu wata'ala da yaren Siryaniya ko Ibraniya, waɗanda aksarinsu kamar misali amrush kaga yana nufin ma sunan Allah subhanahu wata'ala ya gafur ya rahim, amrush. haka hairush yana nufin ya muta'ali ko ya maliku. haka shi kan shi kandarush din duka sunaye ne na Allah subhanahu wataala na tsarki da waɗancan yaran, wanda kal'ada a yaren Siryaniya ko Ibraniya an suna sa wato wawun da shinin din nan amrushu hairushu kandarush irin waɗannan, wato yana ishara zuwa tsarki ne, tsarkakewa ga shi wannan suna din, kamar yadda misali Isra'il, Jabra'il, Mika'il, haka ilu din na ai Siryaniya ne kuma suna nufin girmamawa ne, wanda a wani Ibraniyanci ma yana nufin sunan Allah Allahu ne. to waɗanda ba su bibiyi layin ba da sun ji irin wannan sai su ɗauka ko ana kasami ne da wasu irin arwahu, duk da a wani kaulin suna cewa manyan ruhanai ne na sararin samaniya da manyan ruhanan ƙasa waɗanda su ne Allah ya danganta implementation zartar da umarni a hannunsu, suke umurtan arwahun sama, sannan suke umurtan arwahun ƙasa wajen al-imtithal al-fawli, sadar da umarni na gaggawan ana bukata. an fahimta. to waɗanda suka kalle shi a wannan maslakin suna kallon bayan mutum ya roki Allah, Allah dama zai umarta na masu zartarwa, dan komai yana da jakadunsa bi aidi safara kiramin barara, kamar saukan Qur'ani Allah na faɗe ta wasu jakadu ne mala'iku kaza, haka kowa akwai aikin da suke gudanarwa. da haka daga baya kamar wato magiya ne bayan Allah ya umarce su cewa su ma su je su wato zartar da abin da Allah ya umarce su na bayan bawa ya roki Allah kenan, wanda ta wannan mahangan shi ma za ga ba wani abu bane da ba shi da kyau ko za ka kalle shi a matsayin mummuna. alal aqal dai ya amrushi ya hairushi ya kandarush duk lokacin da muka ba da sirri da shi ko muka kira shi to suna ne na Allah wanda ba su wuce ya muta'ali ko ya karibu ko ya rahimu ko ya gafuru, irin waɗannan dai sunaye waɗanda a cikin su akwai lutufi na Allah subhanahu wata'ala a ciki. kuma haka hatimin ma za ga hatimin dashlamu shahshamu ne, wanda shi ma ban so abin ya tsawo, wani lokaci za mu tattauna akan me dashlamu shahshamu insha Allah. da haka idan mutum yayi wurdin ya gama kwana 9 zai rika yi kamar yadda na faɗe shi. ka samu sabon kuɗi, ka rubuta hatimin ta gaba da ta baya, ka sa bukatanka a hatimin farko a tsakiya a wajen adada mablak, shikenan ka sa shi a ƙasan da dumanka, sai ka yi nafila raka'a 2, ka yi fatiha 1, istighfari 100, salatul fatihi 100, ya dashlamu shahshamu 3817, sannan kuma sai ka karanta ya amrushi ya hairushi ya kandarush kafa nawa, kafa 1000. sannan kuma wannan hatimin dama na faɗi yara da shi. to idan mutum na so arzikin kai ya tsinke ba zai tsaya kwana 9 ba. kal'ada ina yawan faɗa muku duk jalabin da ake nema ko arzikin da ake so kai ya tsinke, to addu'a mustamirra ake, ana addu'a ne mai zarcewa continuously, zaka ci gaba da roƙon Allah subhanahu wataala bukatunka, ba za ka takaita ba. to in mutum na so sai ya cire wannan kuɗin, sai ya laya da ita ya maida ta cikin hulansa, kuma sai ya ci gaba ya zarce akan wannan wuridin. insha Allah duk abin da bawa yake bukata Allah zai biya ga takaddan. dalilin nuna takadda, mutane suna yawan mana complain, ko sai ina cikin wasu uzurori na ai ta kira na ana tambaya na malam ya kazan nan shi sa na aska mutum zai iya tsaidawa sai ya duba abin da aka ce kuma ya ci gaba da zartarwa. wassalamu alaikum warahmatullahi